tsakiyar ne jan shi ne kawai. Sauti da gidan wani yaro ba maganar yaro ko baban yaro in an ce Fatima to zance ya gare sai da zarawo kun sharafawo gatan ulamawo ta gama sharawo Fatima ce ta rayu gaishe ce sai mai rali ce mai kawai ba ku kauce ni bana da waiki babatin ne mulki jiki na shauki Fatima da waiki ta rayu kwan Allah ta maikin Allah ta ji bayan Allah na ba ta haila ku biyo na hanya babu in juya tunda ni na shirya dole in cire kunya illa ta ba gabanta ta ne babanta ala an gona ta shurafa wudiyanta ban gama ba ku bar ni tare ta wuce ni yan uwa ku biyo ni ta na zo da bayani ku gane yar baiwa ce fadin mata da wance tare da karshe ce komai ta garshe shekarun ta 18 akwai labari kuma yayanta guda 5 jinin mutari alhassan husaini zainaba da ummul kulsum sai ganin su dan gidan batulu mana musin da fada da zinuwa ga wanda ya cuce ku alil bai tashe da gaskiya an zalunce ku sai a ran gobe da gaske za a san matsayin ku ko anan duma waye kai ku ko wane ne dukkanin mai matsayi gaban ku dan maula ne ko ziyarar ku tana da fa'ida na gane ladan hajji da umara 1000 daidai ne rabbana ya kan sabo imam husaini ya imam husaini ya imam husaini yan uwa imam husaini dan ali da zara rabbana ya kan sabo da shi na dara dan isar fatima sanni zani ziyara sai a kwanan nan ne na gane ni na daban ne na fahimci da gaske kwarai ni dan baiwa ne na sani wani zai ce ina yaban kaina ne a'a ba haka ne ba ka dakata kai mala na gaban dabun ambato irin su ma'azzam na rike annabi fatima ina son ayin ba na sata ba na zina ba na kwallo ba na aikin shaye-shaye ko mai lilo ina sallah da azumi kamar dan fillo da salatin annabi har in yi 10,000 istighfari da hailala su ma na kama ga babban aiki na shine san umma ma'ana zara uwar gidan ali kuma soja aura ulkin siyaya a gurin dija domin kinki batuli shi ya hau kan danja ya madani ya maki yakin akwai muni ya na dalil mutari kuma gurrata ne ya majmul magamata haske na gini yawa madara ka heke ce masu ma lailatul qadari alkhairi na ciki umma yau mai san da shi ake so tamkar nama ya mashkura mazkura ummul khairi ya maghfura bariya ainin nuri ya mahbuba maulida babul khairi ka buga mun sauti da gidan wani yaro ba a maganar yaro ko baban yaro in an ce Fatima to zance ya gare dan sirrin annabi Fatima duta tare to me zan ce akan ta gani na sare ai wakar daga nan gunda mun saurace to me yi salatin annabi goma dace asabo halin annabi dangin Fatima ne asabu salamu alaikum so Fatima ayawe ina kaunar ku irin jibrima Ahmad Tijani da Tiyal har barhama sai baban yasu shi murabina ne malam Hamza galadanci ai kun gane na sharu Musa wanti baba kai gane ni auta mubarak sunana ne haka na rike san Fatima ko da zan sha duka ya azar jiga wadu da garin albarka in gauce garin baran da gida ne tabbas in ka ce auta mubarak lalle ba wani cikas ko yaro ko babba gari na ne wannan ko yaro ko babba gari na ne wannan sai da zarawo sai da zarawo Fatima ce